hajiya babba, hajiya babba, hajiya babba. Hajiya babba, ai ni Umar yayi mani gatan da babu wani dan da ya sai mu washi. Kariya kike. Kariyar ki. Dahiru yafi kowanne da a duniya son uwarsa. Gambo. To ke ka Hajiya babba ko kuma in ce Hindatu miye maki? Ai yanzu zancen da nake maki a ɗakin shi ma nake kwana a kan gadon shi kuma. Umbaran raje in sakata kuma yaron nan bai taba ce mu open ba sai da ibar mun daki aikin banza ni da Umar ya gida man gida su kutum daki biyu da falo ya aje man mai gadi da ai aiki sai abinda nake so gidan za a girka amma ke kina magana kan daki daya kuma dakin ma guda daya a cikin gidan shi gida su kutum ya gida maki kwarai kuwa ko yanzu ma in kina da bukata ki tashi mu je ki gano gidan saboda duk inda nake sanya wa driver shi ne ma ki kai ni yanzu haka ma yana kofar gida yana jira na to shikenan kakale gobe ko jibi zan aiki dahiru a zo a kira ki ni ma ki zo ki gana a gidan ashe ke ma an gina min gidan kina za a saya mun ni ma in zama kaman ki ko kuma in fi ki ha ba ke ai ba kowanne da bane ba yace kaman Umaru ai da mai zuciya irin wannan sai Umaru na baki lahiya sai gobe sai kin zo ganin gidana dan bazan yadda a ce kowanne da yawa uwarsa abinda dahiru zai man ba wani da baki raka ni bazan raka ki ba kenga tun muna yara kike nuna mun bakin ciki a zuciyarki ko dan kwali na saya sai kin ce kin yasa yau shekara 50 kenan muke gaba wata kila ko a lahira ma haka zamu ci gaba da gaban nan kai ya Hindatu a lahira ba gaba dama tunda muka taso daga ni hake baki so na ban san ki sai dai mu gwada a hili cewa muna san juna amma baki so na dama ban san ki wallahi ko yanzu ko zani kika saya wallahi ina bakin ciki inna lillahi wa inna ilaihi raji'un gambo ai dole in sa dahiru yi mun gida ya saya mun gida da yafi naki domin kuwa ba na so ki fi ni jin dadi sai dai ni in fi ki jin dadi a rayuwa na duniya ko kawaye ne amma ba na son ki da alheri ke kuma ba kya so na da alheri Allah ubangiji ya sa ka hinde mu mutu mu daina wannan gaba saboda wallahi in ban ganki ba ban jin dadi dole sai na zo inda ki ni ma haka amma ba na so a ce kin yi arziki ba tare da karkashi na ba to amma ne za ta kira ka ni ko ni to zan raka shi duk ɗaya kofa ko to zo mu je ka wata to sai kin gamu dahiru kai sauri ka zo ka dawo in sa aiki abin da kika ce dahiru ka dawo ni dai ki kira mun dahiru ki kira mun dahiru eh da ta ne ba kira mun to hajiya ya ce gashi nan zuwa ya ce gashi nan zuwa ina yake ne ina hello to kin ga ya shigo ma yana cikin sa da ji sai ka rusu kai sauki to ka shigo Ira da Hajiya gashi nan
Assalamu alaikum. Kanana, an saya mata gida da mota ni ma ka je ka saya min gida da mota ko yau ko gobe wallahi ba zan yi da gidan to shikenan san sai mukin Allah da ba komai an gama san sai mukin mota dai da gida zan sai mukin wanda yafi nata shikenan to hajiya ki hakuri mana ki daina kuka tunda ya ce zai siya miki sai ki daina kuka to yau ko gobe ba naji to tashi ki shiga ciki ba zan shiga ba ina nan Nana, ba zan yi baccin ba. Ai ba za ka gane ni. Ni da sai mu gida. To shikenan. Da mota maza. Shikenan. Shikenan. Kaga. Ko breakfast ba kai ba za ka fita. Idan Allah ya gama zuwan nan matsalar idan na idan ban nemo gidan nan ba ba mu da lokaci hankali a gidan nan kuma tunda da mu Hajiya ta ce da ni gamba ta zo na san duk abin da ba dole sai an yi shi ba na san rabuwa da Hajiya Maryam ma'ana ba na so in yi nesa da ita saboda yin nesa da ita zai kawo matsala to tunda ba ka son kai nesa da ita wani gidan a samu ko da a kusa da mu ne ka gani sai na samu ɗan aiki mata kai sai ka samu maza na san babu abin da zai gagare ka gaskiya ne Hajiya ko gida biyar ta ce su kin san zan yi siya na sani amma kwanci hankali da inje in nemo gidan nan kuma fa kaji ta ce ita kadai take so ta zauna a gidan nan daga ita sai yan aiki kawai mu ziyarta take so mu dinga zuwa mata bari sai dai na dawo to shikenan Allah ya bada sa'a alo ciyaman yauwa ciyaman a da lafiya to Allah ya sa ciyaman gida nake so ka ta fare ni kyau yanzu a yau din nan yarinya aka take burgi ma tana cuccura kafanta bori wallahi bori kamar kabura ha oyo anna gida babba mai kyau irin wanda yake so da abin da yake fada akwai a ciki yo Allah ya akwai an samu tashi